dawa to don uce don ubanka ni haihuwa iya uban wani sa'in da su don bura uba ku da an haihuwa ku kuna ga santa sai kwanan bura uba ta sata na yi buhun ubanka sai abu ta na aje da irin wa gara ta roƙon ruwa Kiya men? haraka men Roƙon ruwa men? roƙon ruwa men haraka Allah ba mu ruwa ba ja mu yi waka Roƙon ruwa men? ruwa halilu Baba man, haraka men Batso man, yes men Batso. ruwa halilu ko ina zuwa daga hakkin maza da shi Batso man. bari in karya don ubanka ka watsa Ga Halilu can na magana. Sabire sai a ba ta magana. don ubanka ka watsa inda ka kace kake ka tsaya ne in ban dauki kaushi jirkin ga ni tsaye na ka dai dawo nan inda dinnuwa ga ni tsaye na da wannan inda kama rubuta na shi malamai dauda gare su mu za mu roƙon ruwa Allah ya asa ba mu biye maka to kakkume ka su har gangana ba ƙarya ne ƙarya ne mu zamani kai kai da da mu muna tafi da hawa na haya ba mu mutuwa dan ubanka ka gama nan Batso man, Zakara man, masir me Zakara man. me kula ku bayan ka Wato ɗan ibro ne sai ya tuno mana ibro wallahi.